Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. San da zuwa. Ya dai kuma lafiya na ganki haka. Ko Allah. Ina yini umma? Lafiya kalau. Ya mai gidan? Lafiya kalau. Sannu? Ya kwana biyu. Lafiya lau. Kuma lafiya na ganki duk kina cikin wani damuwa haka kin yi damuwa. Wallahi al'amarin yayankin nan kullun ƙara ta'azzara abin yake, kullun ƙara ta'azzara abin yake. Daga ni har Alhaji ba mai kwanciyar hankali a gidan nan. Gaskiya yaya baya kyautawa. Shi da ya kamata ya dinga ma 'yan baya faɗa amma kullum sai dai a yi ta fama da shi. Kai. To kin dai gani. Da an ce salamu alaikum wallahi zuciya ta tsinkiya take ta faɗi. Saboda ban san me za a gaya min ba. Sai ma kin ga wani abu da yake da ya fita waje. Da an ce dan Alhaji sai ya fara bubbuda yana wani faɗi wai shi dan Alhaji. Da isa da komai gaya miki ya ki kwantar mana da hankali a gidan nan. Wannan dai gaskiya umma sai dai mu haɗa kai gaba ɗaya a yi tare a yi ta masa addu'a. Allah ya sa mu dace. Amin ya rabbi. Lamaji dogo ne, Allah yadda Ubangiji zai share mana hawayen mu a kansa. Allah zai shirya mana shi wata ran tashi mu shiga daga ciki.